Ka danna subscribing sannan kuma ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Babbar magana, an ɗaura auren jarumar Kannywood wato Aisha Tsamiya a cikin sirri kamar yadda a yanzu haka babu wanda ya san da wannan zancen. Sai da kuma ko mutane sun san da wannan zancen, wasu suna cewa ƙarya ne, wasu kuma sun tabbatar da cewa gaskiya ne. A yanzu haka mai sauraro ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyon domin ka ji gaskiya akan wannan labarin. Wai shin da gaske ne an ɗaura auren nata ko kuma labaran ƙarya ne kawai ake watsawa a social media? Mai sauraro ka gyara zama domin jin cikakken wannan rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu. Amma kafin nan da Allah muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kuma kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan kuma mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar lakin. Mun gode. Babbar magana, yanzu nan asiri ya tonu. Wai ashe an ɗaura auren Aisha Tsamiya kamar yadda a yanzu haka muka samu wannan labarin. Babu shakka mutane da yawa sun yi mamakin cin cewa an ɗaura auren Aisha Tsamiya kamar yadda ba su ga fati ba kuma ba su ga wata dina ba da aka yi. Kamar yadda ka sani dai idan za a aure a masana'antar Kannywood ana haɗa wani gagarumin fati wanda ake taruwa a ci kaji a ci abinci. Amma kuma sai mutane da yawa suka ga a auren Aisha Tsamiya ko kuma mu ce ba su ga anya a bikin Aisha Tsamiya ba. Hakan ne yasa mutane da yawa ba su yarda cewa Aisha Tsamiya ta aure ba, domin kuwa da an yi dole za su ga wannan wajen wato kuma wajen fati, kuma a ga jaruman Kannywood sun ziyarci gurin. Babu shakka a yanzu haka wasu da yawa suna cewa gaskiya ba a ɗaura mata aure ba, wasu kuma suna cewa an ɗaura mata aure da gaske. A yanzu haka mai sauraro za mu faɗa muku gaskiya akan labarin nan, an ɗaura mata aure ko kuma ba a ɗaura mata ba. To a yanzu haka dai labarin gaskiya shine an ɗaura wa Aisha Tsamiya aure, domin kuwa a yanzu haka tana da aure. Kamar yadda aka ɗaura auren a jiya Asabar, kamar yadda rana ɗaya ne da na al'adu wato Madagwal. Amma kuma ita Aisha Tsamiya ta ɓoye ɗaurin auren nata, domin kuwa mutane da yawa suna bayyana aibun bikinta a wannan watan wato 25 jiya kenan. Amma kuma ita Aisha Tsamiya da ta fito ta sanarwa a shafinta na Instagram, sai ta ce ta gode da irin wannan abubuwan da ake mata na ganin cewa aurenta ya zo ana taya ta murna. Amma kuma masoyanta su yi haƙuri, ba wannan watan ne ɗaurin auren ba, sai wani watan. Amma kuma a yanzu haka sai wani labari ya karaɗe social media, labarin cewa an ɗaura auren Aisha Tsamiya. Kamar yadda masoyan Aisha Tsamiyar a yanzu haka suke kallon cewa Aisha Tsamiya ta zama maƙaryaciya, domin kuwa ba gaskiya ta faɗa ba, domin kuwa ta yi musu ƙarya akan cewa sai wani watan za a ɗaura auren nata. Mai sauraro a yanzu haka dai kamar yadda muka gaya muku gaskiyar labari shine an ɗaura auren Aisha Tsamiya, domin kuwa a yanzu haka mijinta yana nan, haka zalika za a kai ta gidan mijinta. Kamar yadda a yanzu haka masoyanta suke sa mata alkhairi, suke mata fatan alkhairi akan cewa Allah ya bata zaman lafiya, kuma Allah ya sa ta yi dacen miji. Kamar yadda kuma a wani ɓangaren ake cewa Aisha Tsamiya auren sirri ta yi, domin kuwa ba ta son kowa ya san cewa ta yi aure. Hakan ma wasu suna cewa ya fiye mata, domin kuwa da a zo ana hayagaga ana cewa ta yi aure a wannan fatin, sai ga auren bai albarka ba. Amma kuma idan aka yi auren cikin sirri, sai ga Allah ya sa albarka a cikin auren, domin kuwa zaman lafiya ake so a cikin aure, ba wani abun ba. To mai sauraro, a yanzu haka kai wanda fata za ka yi wa Aisha Tsamiya dangane da wannan labarin da muka kawo muku na cewa ta yi aure, kamar yadda mutane da yawa suke mata fatan alkhairi. Wasu kuma suna cewa ko ta yi auren ma ba iya zama za ta yi ba,
domin kuwa ta saba ta yi fim kuma ta saba da samun kuɗi, amma kuma idan tana gidan mijinta tana zaune ita kaɗai babu wani kuɗi da za ta samu. To mai sauraro, a yanzu haka kai wannan albarkacin bakinka za ka iya tofawa akan wannan al'amarin na auren Aisha Tsamiya. To mai sauraro, mu da nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai da kasance da wannan tasha a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing, sannan kuma kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka, sannan kuma kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar lakin. Mun gode. Da fari na kira rabbi ubangiji na, dare dare kana shi ne rana, roƙo nake Allah a bisa kaina, kada dan basira ne waƙar auren masoya. Duk salatuka Allah da ɗawa ɗan amina, mun zo wajen ginar bawa shugabana, Allah ka sa sahabbai nasa annabina, a halin gidan sahari ni mai waƙar amarya. Yau aure ake yi, biki ne nan na girma, kamar gane gayya a yau dai ga hukuma, yau dai ilahu Allah ya ba ku dama, da za ku je ku tare a gidan auren masoya. Shagali mata yana yau akan taso da gwazata, yau dai biki na roki aka yau na gata, riyan yau amin a kiɗa na bani sanya. Yau dai rigayya ga wani batu gare ki, yau dai biyayya zaki yi wajen zamanki, ita ce sirrin mulka a gurin mijinki, ko ina ya zauna ya dinga ya gwargayya. Inda ya dawo girki kin masa mai daɗi, to gidan ki zauna kuma ya girma da faɗi, to ruwa ki bashi mai sanyi kuma da daɗi, to ma'ana nufi na ki zama mai biyayya. Yawan shawara ta zana baka, da rigayya yanzu ta zamto mallakinka, ka gani ka ce kana so kuma aka baka, tukuyo zaman lumana a ciki ba gariya. Yau dai kamar da rigayya aure an ɗaura, zaman ku tamkar wata ne nan da zara, yau dan bikin ku al'umma aka tara, wannan shi yake nuni da biki na masoya. Alsafa muli yau muna sha'ani na gata, yau dai bikin rigayya ya tara mata, in wa abokanai duka muna tarata, domin biki ne ana shanin masoya. Wakatar biki in amin yau ni na tsaro, domin a yau na ga dangi an yi taro, yau amini ni ma na ce baiti na rero, yau rigayya kin rike kamar auren masoya.
auna